Esfenta Waka zaba. Maryam Marti ita ya zaba a soyayya. Maryam Marti Waki ka zaba. Suleiman Esfenta ta zaba da soyayya. To bismillah rabbi mai iko. Soyayya. Wanda yayo wata yayo mako. Soyayya. Wasu masoya guda biyu zan dako. Soyayya. Musu fatan su zamto ango har da amarya. Suleiman Esfenta Waka zaba. Maryam Marti ita ya zaba a soyayya. Maryam Marti Wake ka zaba. Suleiman Esfenta ta zaba da soyayya. Ya Allah ka kara tsiranka. Soyayya. Manzo Aminu manzanka. Soyayya. Wanda ka bashi duka sagonka. Soyayya. Yanda ka bashi duka man karba babu karya. Suleiman Esfenta Waka zaba. Maryam Marti ita ya zaba a soyayya. Maryam Marti Waki ka zaba. Suleiman Esfenta ta zaba da soyayya. Ayyarariyar miyo murna. Soyayya. Alamomi a yanzu sun nuna. Soyayya. Suleiman da Marti kauna ta zauna. Soyayya. Allah ya sa ya zama an goke kwaki zama amarya. Suleiman Esfenta Waka zaba. Maryam Marti ita ya zaba a soyayya. Maryam Marti Wake ka zaba. Suleiman Esfenta ta zaba da soyayya. Suleiman Salisu yana sanki. Soyayya. Shine ya ce a yau na gaishe yaki. Soyayya. Ya yaba duka hankali na ki. Soyayya. Ya Allah ya sa ya zama ango ki zama amarya. Suleiman Esfenta Waka zaba. Maryam Marti ita ya zaba a soyayya. Maryam Marti Waki ka zaba. Suleiman Esfenta ta zaba da soyayya. Ku sha shagalin kuwa ya dame ku. Soyayya. Sa'ad govindaah ne mawakin ku. Soyayya. Kamar haɗa duka kawuna na ku. Soyayya. Ya Allah ya zo na dukan idan makiya. Suleiman Esfenta Waka zaba. Maryam Marti ita ya zaba a soyayya. Maryam Marti Wake ka zaba. Suleiman Esfenta ta zaba da soyayya. Daɗi ne da ita soyayya. Soyayya. Zaki ne da ita lobaya. Soyayya. Ku sha sha'anin ku babu jayayya. Soyayya. Maryam da Suleiman ku sha kurna ku tsotsi magarya. Suleiman Esfenta Waka zaba. Maryam Marti ita ya zaba a soyayya. Maryam Marti Waki ka zaba. Suleiman Esfenta ta zaba da soyayya. Ya angon naki ya ɗau nauyin wakar. Soyayya. Shine ya ce na cancaro muryar. Soyayya. Bai san a samu matsala a harkar. Soyayya. Ke ko na san akwai ladabi har da biyayya. Suleiman Esfenta Waka zaba. Maryam Marti ita ya zaba a soyayya. Maryam Marti Wake ka zaba. Suleiman Esfenta ta zaba da soyayya. Maryam Marti a yau ta hausa ne. Soyayya. Domin tana da ilimin addini. Soyayya. Sannan ka ilimin zamani. Soyayya. Ya Allah ya kara so da kauna ba tayayya. Suleiman Esfenta Waka zaba. Maryam Marti ita ya zaba a soyayya. Maryam Marti Waki ka zaba. Suleiman Esfenta ta zaba da soyayya. Na Esfenta mutum ne mai kirki. Soyayya. Ke al'amura na ban mamaki. Soyayya. Filin su kuwa biɗo doki. Soyayya. Jaki ba zai iya ba sai da gardama da turjiya. Suleiman Esfenta Waka zaba. Maryam Marti ita ya zaba a soyayya. Maryam Marti Wake ka zaba. Suleiman Esfenta ta zaba da soyayya. Ya Maryam Marti na baki labari. Soyayya. Kin yi sa'ar mai zina alkhairi. Soyayya. Duk lamuransa baya yin sharri. Soyayya. Ya Allah ya kara danko da soyayya. Suleiman Esfenta
dace Suleiman Espinta ga Marti. Suleiman Espinta kai dace Suleiman Espinta ga Marti. Maryam ita mai tsafta ce Suleiman Espinta ga Marti. Ayo sa'ar babbar mata Suleiman Espinta ga Marti. Ayo sa'ar babbar mata Suleiman Espinta ga Marti. Maryam Marti ga ta da tsafta Suleiman Espinta ga Marti. nan Maryam te makaranta Suleiman Espinta ga Marti. ka gode wa Allah Ga Marti. da mata marar illa Ga Marti. da mata mai kirki Ga Marti. da Maryam mai da'a Ga Marti. da Maryam mai fara'a Ga Marti. Suleiman kai sa'a Ga Marti. ke makin sa'a da suwiti Maryam Marti ga yar kanti yo auren ku Ga Marti. ba mai jin kanku Ga Marti. mun san halin ku kauna adan zuciya ya Allah ya taimaka Da adon zuciya ya Allah ya taimaka. ni ne sa'ad ne lakani da govindaah Ga Marti. ni ba na ganda Suleiman. kowa ya shaida Ga Marti. lamarin soyayya Suleiman. lamari na lobayya Marti. lamari na kaunayya Suleiman. Marti ta shirya Suleiman Espinta nawa Suleiman. shi ma ya shirya Ga Marti. kyakkyawan ango Suleiman. mai kirkin ango Ga Marti. mai tsaftar ango Suleiman. mai alkhairin ango Ga Marti. mai kyautar ango Suleiman. marar rowar ango Ga Marti. gudunmawa ta ni govindaah na bada matsayina na abokin shi Ga Marti. Marti a gaishe ki Maryam Marti akwai kirki Ga Marti. Marti a gaishe ki Suleiman. Marti mai sallah mai kaunar manzan Allah yar bukuyin baiwar Allah mai ilimin addini mai ilimi na zamani al'amarin ku na soyayya al'amarin ku na lobayya gudunmawa ta ita ce ni na fada kafin ranar aure ta zo in zo ni in ta tashe in zo ni in babbar zai in zo ni in ta tashe hai Govindaah ne kuma mai aikin wakar na gaishe ku Marti a gaishe ki Suleiman abokina Espinta nawa a gaishe ka nawa a gaishe ka 080 38 37 79 94 anan gun zambar ku anan gun zambar ku alkawari da kun dauka alkawari da kin dauka Marti ki cika alkawari da ka dauka Suleiman ka cika